babu abinda shedan ke murna akan sa yaga mutun ya shiga uku an kama shi ya halaka fa ya'muruhu bisariqati misali zai umarce shi da sata wazina da zina wal qatl da kisan kai kuma ya nuna masa wani amfani a cikin wannan abu yace je kai satan mana wannan abun da Allah duk kayan gwamnati ba karewa yake ba kuma kowa ma raban sa yake dauka kai kai abun ka eh haka ba haka ake ba yanzu mutum sai ya rufe ido inda wata amana ta kudin al'umma a hannunsa daga wani talaucin sa yazo sai ya manta da wannan harkar amana sai ya dauki talaucin sa gaba ɗaya ya dora akan wannan dukiyar al'umma ya dauka a ciki zai kaza a ciki zai kaza wannan bala'in kullum muka zo ta karatu kansa ina tsayawa a kansa in yi magana ba dan komai ba wallahi saboda yadda abin ta kai shi ba musulmin ba ba wanda ba musulmin ba in dai mutun yana kan wani abu na madafan iko ko a siyasance ko kuma wani mataki dai na shugabanci ko ma'aikacin gwamnati da amana take karkashin sa sai kaga ba abin da yake nema shi yasa ma mutane gaggawa ake ayi masa murna ya samu wani matsayi ya samu wani position da zai rika fantamawa rayuwar da yake yi an tabbata ba ita ce rayuwar da ya kamata yi da albashin sa ba abin da yake shigowa hannunsa ba shi bane zai masa waɗannan abubuwan kuma asirin ya tonu yana yin ritaya ka ganshi ya zama abin tausayi wata biyu ya isa ya bari ya sabar wa kansa da daukar abin da ba haƙƙin sa ba duk abin da ya same shi da rayuwarsa da gidansa da komai ya mai da shi kan wannan kujerar ko teburin da yake wato occupying duk abin da zai zo akan wannan zai a ciki za a duk inda za a nemo kudin makarantar yara daga ciki za a biya wanda alhali ba haƙƙin sa bane ayi dabaru da za a yi a ƙara farashin abu a ƙara me wannan duk dabara dai wasu abubuwan ma baka san su ba hanyoyin da ma'aikata suke wallahi a ji tsoron Allah yanzu mutum da jiya muke zancen da wani shi da business mutum ya bude nasa na ƙashin kansa ya jawo wasu su zo su taimaka masa kullum idansa a kansu yake kasa sace masa kuɗi amma in gwamnati ce kai ka ce ba ta da wani abu kawai kowa ya kwashi abin da zai kwasa wallahi mu ji tsoron Allah akan wannan abu haƙƙi ne na al'umma kuma Allah baya barin sa duk abin da ka dauka ba da haƙƙi ba sai Allah ya tambaye ka akai a lokacin da zaka zo kana tunanin yi din sai kaga shedan yana zuga ka to yanzu idan maka wannan me za ka in ma ka bari wasu za su zo su to in ka bari wasu suka yi dai ba kai kai ba kuma ran kiyama ba kai za a kira me yasa ka akai ba wanda yi din shi za a kira kai kokari ka yaki zuciyarka kar ka bari wallahi zuciyarka ta saba da taba abin da ba haƙƙin ka ba wani akan abin da ya shafi mai ma mai kula da inji ka duba kaga mutum a ce mai kula da inji generator na gidan wani ko na wani ofishi sai a ciki zai dauki abun zai sayar wai da wannan abun zai cefa ne mutum ya sabar wa kansa wai ina faɗa ne za ka ga cewa wani lokacin an dauka daga can sama kawai ake yi har karamin in dai ya samu dama to zai dauki rayuwarsa gaba ɗaya dora akan abin da ba nasa kar mu saba da wannan abu kar mu saba wallahi akwai matsala a ciki kuma Allah yana lalata rayuwar mutum gaba ɗaya sakamakon waɗannan abubuwa Allah dai ya tsare to shedan zai raya maka cewa wannan abun alherin ka ma anan yake duk wani suna da za a gyara abun zai gaya maka albarkar ofis ce ai menene ai suna iri-iri a wurin ma'aikata akwai shi akwai su a sa wannan a yi dabaru a kintsa wannan a ƙara farashi a kiro a yi claim ɗin da ba a yi aikin ba duk a rubuta kawai saboda me shi dai tunda damarsa ce a bashi in wani ya zo kuma ya san yadda zai yi kai wallahi gwamnati da mace ce da tuntuni ta daɗe da mutuwa Allah kuwa abin rashin tausayin ya yi yawa wani abin in ka ga abin da ake Allah dai ya kyauta Allah ya sauke.